Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin littafin Karagar Izza. Littafi na ɗaya, wanda shi ne ci gaban littafin Takobin Izza. Shi dai wannan littafi na Karagar Izza, kamar yadda na faɗa muku, shi ne ci gaban littafin Takobin Izza. Ba zai ringa zuwa muku kamar yadda muke kawo muku wasu littattafai ba. A bisa mun ga cewa kuna matuƙar son littafin, kuna son a ƙarasa muku shi, yasa na ce zan fara saka muku shi duk bayan sati ɗaya, a saka guda ɗaya. Duk sati ana saka guda ɗaya, duk sati guda ɗaya. To insha Allahu, tun da shi marubucin duk sati ne yake yin postin ɗaya, kuma mu muna haɗa postin nashi kamar guda 4 ne ko 5 mu karanta muku a matsayin postin ɗaya. To shi yasa littafin zai ɗan ja lokaci kafin ku dinga samun shi. Za mu shiga cikin karatun littafin kai tsaye. Kafin nan, kada a manta, ga waɗanda ba su yi mana subscribe ba, a danna mana subscribe, sannan a danna alamar ƙararrawa saboda a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi ko ci gaban wannan littafi. Kar uba. Baƙaƙen aljannu suka yo ƙasa da niyyar yi mai Yarima Furna da mikiya. Shi kuma ya yi maza ya fidda baka da kwarinsa ya fara aika ma da iblisan saƙonnin mutuwa. Duk aljanin da kibiyar Furna ta same shi take ke kamawa da wuta tamkar walƙiya. Yarima Furna ya rika aika mana tsinannu kiɓau a jere babu sassauci, ya rika tarwatsa tsinannu. Cikin daƙiƙu 70 Yarima Furna ya kakkaɓo sama da aljannu 3000. Kwaɗam suka riske shi suka fara yaƙansa da takubba. Shi ma ya mai da bakarsa, sannan ya zaro wata mai tsinanniyar adda kaifa ya far musu. Wayyo, ai tamkar takarda kamar kwali, haka Yarima Furna ya ci gaba da ya galgala hatsabiban aljannun nan. Cikin sa'a guda ya gama da su, ya mai da takobinsa, ya ɗaga kansa sama, ya hango bisan dutsen nan. Abin ba magana. Ya yi iya nazarinsa, ya ga cewa in dai ya ce a haka zai kai ƙarshen dutsen, to kuwa zai kwana da kwanaki bai kai ba. Kawai sai ya zaro bakin mashinsa, ya girgiza mashin, ya cilla shi sama tare da ambatan kalmomin tsatsuba. Tabɗi jam. Tabbas tsafi gaskiyar mai shi ne. Take mashi ya tsaya a sama, shi kuma Yarima Furna ya daka tsalle ya ɗare bisa kan mashin, yana kiran Samarizan Kubaran Baz Tankari. Ai kawai sai mashi ya cilla da tsananin gudu tamkar walƙiya, ya tunkari saman dutsen Sulbudu. Ho, nan fa hatsabiban halittu, aljannu da rafanai suka rika afka mai Yarima Furna. Shi ko takubba biyu ya riƙe a hannuwansa guda, hagu da dama. Duk wani iblishi da ya kusance shi, to fa kai tsaye yake tura shi kiyama. Tamkar walƙiya yake gilmawa, kamar aradu haka yake hallaka maƙiya. Cikin daƙiƙu 970 sai ga Yarima Furna a ƙololuwar dutsen Sulbudu, ya dira tsakiyar da'irar aljannu gayya guda. Runduna mai yawan gaske a tare suka yi ruri suka faɗo masa, ya kurma ihu tare da ambatan kalmomi tsatsuba, zarin sarin tubarmuzu tankari. Tabbas tsafi gaskiyar mai shi ne, domin yana rufe baki. Wata balahiran guguwa mai ƙarfi ta motsa, ta rika sunkutan aljannu, tana watsa su ƙasa, tana kakkarya manyan itatuwa, tana gungura manyan duwatsu, suna karo da iblisai. Cikin sa'anni 2 komai ya jere. A lokacin ne Gimbiya da Isa da aljannu suka rugo a guje, suka rungume Yarima Furna suna jinjina masa. Ya zame jikinsa, ya dube sai ya ce, ba mu da lokaci, domin Ibtalu, Wajilu, Juwalu, Infalu suna dutsen Jalbudu. Ya kamata mu ceci rayuwarsu. Jin haka Gimbiya da Isa ta yi wani girgiza, sai ta zamo fankan, ta zamo wata katuwar dabba mai kafafu 9 da fuka-fukai 5. Ta dubi Yarima Furna ta ce, mu je uban gayya, lallai a yau din nan sai mun mallaki duk abin da muke so. Take Yarima Furna ya daka tsalle yadda za a saman Gimbiya da Isa, su masu Majalu suka hau. Ita kuma ta yi babban motsi, ta yunkura ta yi sama. A lokacin ne aljannu masu fuka-fukai suka fara kai musu farmaki. Yarima Furna ya yi tsawa yana mai cewa, ku fidda takubba ku kare kanku. Tirka shi. A tare suka fidda takubba suka fara mai da martani ba sassauci. Cikin ƙanƙanin lokaci Gimbiya da Isa ta dira a saman dutsen Jalbudu.
ba jira aka shiga uwar watsi aka cime daga ƙazamin yaƙi, inda Yarima Furna ya haukace ya rinka kisa ba lissafi, babu daga kafa ko jinkiri. In dai yayi ido biyu da abokin gabansa to fita shi ta ƙare. Tsaban masifa da bala'in da ake saukewa a dutsen Jazbudu, take dutsen ya kama da wuta, aljannu suka rika fashewa tamkar duwatsu masu aman wuta. Faruwan hakan ne Gimbiya da Isa ta wawushi su Yarima Furna ta yi sama tana barin kan dutsen baki ɗayansa. Ayye bindiga ya tarwatse ya ga diddige ya zama toka. Ita ko Gimbiya da Isa sai ta dire a doron ƙasa a can wani yanki mai cike da rairayi. Suna da ta kalli Yarima Furna ta ce, a wannan yankin, a wannan bigiran ƙofar shiga kurkukun ƙarƙashin ƙasa take, inda a nan ne ake azabtar da aljani Salkuru ma'abocin tsananin gudu tamkar walƙiya. Yarima Furna ya ce, yanzu yaya za a yi mu gane ƙofar shiga? Kafin ta ba da amsa sai aljani Ibtalu ya nuna wani dutse, girmansa ya kai girman Suri, ya ce ƙofar tana ƙarƙashin wancan dutsen. Jin haka Yarima Furna ya tunkari dutsen da niyyar ture shi. Kayya, lokacin da Yarima Furna ya isa gurin dutsen nan, ya dafa dutsen, ya sanya ƙarfinsa da niyyar ya ture dutsen, sai ya sha mamaki, domin tamkar yayin yunkurin ɗaukan duniya haka ya ji, ko motsi dutsen bai yi ba. Ganin haka Yarima Furna ya ja da baya, ya kama su burbuɗo kalaman tsatsuba, ya rika hanhama yana dandama yana kumbura yana sacewa. Ya tattaro wata mahaukaciyar iska ya watsa ma dutsen da nufin ta ɗage dutsen. Wayyo, ƙarfin iskan nan ta rike ta zama wata bakar guguwa ta rufe dutsen. Ta yi ta yunkurin dage dutsen, amma tsawon sa'a guda abin ya gagara. Tilas guguwan ta kauce ta ɓace, aka neme ta aka rasa. Tabdijam. Ganin haka fa Yarima Furna, Gimbiya da Isa, Ibtalu, Kiftalu, Waftalu, Majulu, Ujulu, Judwalu, Dirzalu da kuma Rujwalu suka taru akan dutsen, suka dafa shi, sannan suka zuba iya ƙarfin su niyyar su kawar da dutsen, amma ko da motsa shi sun kasa. Sun yi iya ƙarfinsu da kuma dagiyarsu. A ƙarshe kowannensu ya jarraba ƙarfin tsafin su niyyar kawar da wannan dutse, amma abu ya faskara. Tsawon uni guda suna kokawan ture dutsen, amma sun kasa. Hakan ya sanya kasala da karaya a zukatansu. Yarima Furna ya dubi Gimbiya da Isa ya ce, menene mafita? Ta girgiza kai ta ce, lamarin ya zarce sani na, kuma ya fi ƙarfin tunanina. Tabbas kauda wannan dutse na nufin naɗa gammo ka ce za ka ɗauki duniya. Tabdijam. Hankalin Yarima Furna ya tashi, ya kwarara ihu, ya zamo kamar zararre, kamar kansa ya kwance. Ya fara zagaye dutsen yana sambatu yana cewa, kenan mun yi tafiyar banza, mun kashe aljanu babu adadi, mun kashe rafanai da albatsutsai ba za su irgu ba, dabbobi, tsuntsaye gabi da miyagun kwari. Mun yi arangama da su a wannan tafiya, mun yi bolar gawarwaki, mun samar da kogin jini, duk domin abu ɗaya, shine muka gaske wannan tsinannen kurkukun, mu ceci aljani Salkuru, shi kuma ya taimake ni in mallaki takobin Izza. Amma gashi a banza dutse ya dakatar da mu. Lallai ba zai yiwu ba, dole mu kauda wannan tsinannen dutse, domin ba iya takobin Izza nake so ba, har karagar Izza nake so in mallaka. Yarima Furna ya ja da baya ya kare ma dutsen nan kallo, ya yi murmushi ya ce, aikin gama ya gama. Ya sanya hannunsa cikin jakar fatansa, ya ɗauko wani garin magani fari, ya yi tattaki zuwa gurin dutsen, ya kewaye dutsen sau uku. A yana zuba garin maganin tare da kiran kalmomin tsatsuba, sannan ya koma gefe ya sabi karanto da lamusan tsafi da surkulli, idanunsa a rufe. Ya gumbi kashirban, can ya bude ido yana nuna dutsen da hannu, yana cire su bulbuɗo kalaman tsafi. Hannunsa na karkarwa, jikinsa na rawa tamkar yana yunkurin ɗaukan duniya. Tabdijam. Kamar yadda ake faɗa, tsafi gaskiyar mai shine, domin motsi dutsen ya fara yi, ya kama girgiza kamar zai tashi sama. Kwatsam dutsen ya fara tsatsagewa, can ya tarwatse tamkar kwai, ya ba da wani mummunan sauti wanda ya sa su Gimbiya da Isa suka toshe kunnuwansu gami da rintse idanunsu na tsawon daƙiƙai 10. Sannan suka buɗe kunnuwansu da kuma idanunsu, inda suka yi turale da wani farin hayaƙi ya lallaɓe shashin da dutsen nan yake. Suka zura ma gurin idanu har hayaƙin ya gushe, sai wani wawu keke rami ya bayyana a gurin. Yarima Furna ya ce, da kyau, ƙofa ta samu. Ya tunkari ramin. Su Gimbiya da Isa suna zuwa suka ga wawa keken ramin ya yi ƙasa. Akwai matuƙar duhu, domin ba sa ganin komai na cikin ramin.
ganin haka fa ya furna ya murza zoben hannunsa, take wani haske ya bayyana ya haske cikin ramin. Yana da matakan zurfi domin ba sa ganin iyakansa, sai dai akwai matattakala wacce ta yi ƙasa, ita ma ba a ganin iyakanta. ya furna ya ce, abokai, za mu shiga kurkukun ƙarƙashin ƙasa, idan muna da yawancin kwana sai mu fito. Kawai abin sani ne, in dai wata bakuwar halitta ta shiga wannan bakin gurin, to fa har abada ba zai fito ba. Kai tsaye ya kunna kai cikin ramin, ya bi matakalan ya yi ƙasa, su ma abokan tafiyarsa suka yi bayansa. Tsawon sa'a guda suna bin doguwar matattakalan, sannan suka yi ƙasa dankali. Nan fa suka tsinci kansu a wani tafkeken gida, ya kai ya komo. Gidan cike yake da manyan kuna ta ko'ina, ihu kake ji da ƙaraji, ana azabtar da aljannu da mutane tabdijam. Yayin da suka gama saukowa, sai wata tawagar aljannu ta bayyana ƙarƙashin jagorancin wata basadaukiya mai suna Ikilifa dai mummuna ce, mara kyan kama, ba ta da malaba da dodonniya, haɗa ido da ita kawai ka iya tsaida numfashin mutum. Ikilifa ta daka min tsawa tana cewa, kai tsidannu, tambaɗaɗɗu, marasa albarka, lallai ku sani kun kawo kanku mahallaka, a wannan gida za ku dawwama zama na har abada. ya furna ya murmushi ya ce da basadaukiya Ikilifa, ƙaryanki annamimiya, mu tawagar ajali ne, in dai muka bayyana to fa dole ne a ci kasuwar rayuka. Ya daga murya yana mai cewa, ya rage naki, ko ki miƙa wuya ko kuma ki zamo gawar farko a wannan da'ira, jar uba. Ran Ikilifa fa ya ɓaci, ta rafka ihu, ta yi tsawa tana mai cewa, a kame min su. Take dakarunta suka afka masa ya furna. Cikin daƙiƙu 5 aka kame Gimbiya da Isa, Ibtalu, Wajulu, Kibtalu, Ujulu, Tujuwalu da Matalu, aka ɗaure su ta da sarƙa. Amma ya furna ya ƙi kamuwa, ya zame wa aljanun nan alaƙaƙai, ya riƙa farke su tamkar yana tsarge buhu. Cikin ƙanƙanin lokaci ya kashe fiye da rabi, ya raunata masu yawa. Hakan ne ya harzika basadaukiya Ikilifa, ta kwalma ihu, ta sheko a guje, ta afka mai ya furna a fasace, ta kai bahagon sala cikin zafin nama ya kauce kamar ƙiftawan ido. ya furna ya kafa mata wata ƙaramin wuƙa a ƙahon zuci, take huda tsinanniya. Aljana ta kwalma ihu saboda azabar zafi da zugi tabdijam. Abinka da aikin tsafi, cikin daƙiƙa 2 dafin wuƙar ya ratsa ilahirin sassan jikinta ta ko'ina. Jikin aljanan nan ya kama tsatsagewa, jini ya rika zuba a jikin aljana, ta rika ihu kamar kwai. Aka ta yi bindiga ta fashe fas, naman jikinta ya ɗaiɗaita dankali. Faruwar hakan ne dakarunta suka ɓace. Cikin hanzari ya furna ya kwance abokan tafiyarsa, ya miƙa musu wasu jajayen gatura da baƙaƙen garkuwa, ya ce, abokai, ku shirya shirin gabzawa da mutuwa. Yana rufe baki, sai gagayyen dakarun aljannu suka rika ɓarkowa ta ko'ina tamkar tururuwa, suna ihu. ya furna ya kuwa ya ce, mu je tabdijam. Kwatsam aka yi karan ɓattan ƙarfe, jini ya kwaranye da tsoka, aka fara dillancin mutuwa kamar ɓarnar iska, tamkar saukowar aradu. Haka ya furna da abokansa suka daga gargaran aljannu. Shi ko ya furna sai ya rika bi yana sare ƙofofin gidan, yana ceton rayuwar aljannu da mutanen da aka tsare ana azabtarwa bisa zalunci. Ho, hakan ne fa ya ƙara hargitsa gidan. Yaƙi ya ƙara tsamari, masifa ta daga kai komo, domin ilahirin jama'ar da ya furna ke ceton rayuwarsu sadaukan aljannu ne da mutane da aka kame ana azabtar da su bisa umarnin sarkin baƙaƙen aljannu Kifiyan, aljanun da ke yunkurin mallakan dajin Kandahar. Wayyo, kurkuku ya rikice, kisa ake babu shari'a, inda tsaban masifa da bala'i. Gidan kurkukun ya kama girgiza, yana raurawa. Take yankunan gidan ya fara yankewa, yana faɗowa, yana daddanne mutane da aljannu, babu ji babu gani. Mazaje suka ci gaba da musayan takubba, mutuwa ta rinka shawagi, tana wabta tana watsawa lahira. Shi ko ya furna ya ci gaba da fasa ɗakuna, yana karya ƙofofi, har sai da ya riski ɗakin da aka ajiye aljani Salkuru tabdijam. Ƙazamin artabu aka ɗiba tsakanin gabzan aljannu masu tsaron aljani Salkuru da ya furna, inda aljannun suka yi masa jina-jina, sun kusa tura shi kiyama, amma ya ja daga, ya ture, ya jan hali, sai da ya kashe su baki ɗaya. Ya sare sarkan da aka ɗaure aljani Salkuru, suka yi waje a guje. Yayin da suka riski ana ta uwar watsi, tsaban masifa, wuta ta kama sassan gidan da yawa, wani yankin kuwa sai rugujewa yake, yana binne jama'a.
Yarima Furna ya ƙare wa jama'ar gidan kallo sai ya ga cikin abokan tafiyarsa mutum biyu ne suka rage, Gimbiya da Isa da kuma Ibtalu. Ya dubi aljani Salkuru ya ce, maza ka ɗauke ni da waɗancan mayakan mu fice a wannan tsinannen gida tun kafin mu hallaka a cikinsa dankali. Tabbas hanzarin aljani Salkuru abin al'ajabi ne, domin cikin daƙiƙa ɗaya ya wawashe su ya sama kafin ƙiftawar ido ya fice a kurkukun, ya luluka sama ya ɓace a cikin gajimare, ya rika tsula gudu tamkar zuciya. Tun da aljani Salkuru ya sunkuce Yarima Furna, Gimbiya da Isa, aljani Ibtalu da Matalu, sai da ya kwana 9 yana keta sararin samaniya, sannan ya dira a tsaunin Lahore, wani dogon tsauni ne da ke tsakiyar dajin Kandahar. Daga saman tsaunin ana iya hango guri mai nisan zango. Ko da aljani Salkuru ya sauka a saman tsaunin, sai Yarima Furna ya dube shi ya ce, ya kai Salkuru, shin menene dalilin da saukanka a wannan tsauni? Aljani Salkuru ya ce, na sauka ne saboda daga nan ne za mu hangi ɓangaren da tsohuwar masarautar Sotar take, wacce a cikinta ne takobin Izza take. Jin haka, Gimbiya da Isa ta kalli aljani Salkuru cikin mamaki ta ce, dama masarautar ba a kusurwan dajin Kandahar ta gudu take ba? Salkuru ya yi dariya ya ce, ina, ai tsafaffiyar masarauta ce, ba ta da wani takamaiman kusurwa, ana iya ganin ta a kowace kusurwa na wannan daji. Akwai gagarumin aiki a gabanmu, domin duk tarin bakin gumurzun da kuka sha a baya ba a komai ba ne. Yanzu ne za a buɗe shafin tashin hankali da zubar da jini. Yanzu dai kowannen mai duba kusurwa ɗaya daga cikin kusurwoyin duniya 4, ƙila a cikinmu ɗaya ya nasarar ganin wannan tsafaffiyar fada. Yarima Furna ya kusurwan arewa, Gimbiya da Isa ta yi kusurwan kudu, aljani Ibtalu ya yi kusurwan gabas, inda shi kuma aljani Matalu aka bar aljani Matalu a tsakiya yana rarraba idanu. Su kuwa suna duba gurare masu tsananin nisa. Tsawon sa'a 2 suka kasance suna dogon hange, amma babu wanda ya hangi alamar wata masarauta ko da ƙarama ce. Kwatsam fa suka ji aljani Ibtalu ya kwarara ihu yana cewa, na hangar balbalin bala'i da musifa, ku zo ta nan. A guje sai Yarima Furna suka nufi kusurwan da aljani Ibtalu ke tsaye. Suna isa suka zuba ido dankali. Daga can nisan duniya suka hangi wata ƙatuwar masarauta, wacce ita wannan masarauta an gina ta ne da baƙaƙen duwatsun wuta. Masarautar na da matuƙan girma da tsayi, tamkar za ka taɓo sama. A farfajiyar masarautar wasu girda-girdan dakarun aljannu ne tamkar tsaunuka, yawansu ya zarce a ƙirga. Suna ɗauke da sharɓa-sharɓan takubba dogaye masu tsini da kuma dafi. Ga kuma wasu dakarun suna ta shiga masarautar babu alaman yankewa. Dakarun suna sanye da jajayen ɗamara, sannan saman masarautar kuma wasu shu'uman dabbobi ne masu tsananin muni suna shawagi a sama. Ko ƙuda ya gifta sai sun fesa masa wuta ya ƙone ƙurmus. Sannan nesa da masarautar ta kowane kusurwa miyagun aljannu ne suke kai komo da miyagun takubba a hannunsu. Tabdijam. Gimbiya da Isa ta kalli aljani Salkuru ta ce, amma a iya sani na babu wani sarki da yake da ikon mallakan masarautar Sautar, amma yanzu na ga alama masarautar na ƙarƙashin ikon wani sarki ne, ya haka? Salkuru ya ce, saninki na da ne, amma a halin yanzu sarauniya Ilfiya ce ta mamaye masarautar. Kwananta 40 tana bincike a cikin masarautar, tana ƙoƙarin gano inda aka ajiye takobin Izza, amma ta gagara sanin inda aka ajiye ta. Jin haka, Yarima Furna ya ce da aljani Salkuru, mu ka ɗauke mu ka kai masarautar domin mu gwabza da koma wani aljani ne. Aljani Salkuru ya ce, ka sani ya shugabana, duk da cewa daga wannan tsaunin muna iya hango masarautar Sotar, to nisan tafiyar daga nan zuwa can tafiya ce na tsawon watanni 9. Watanni 3 za mu yi shi ne a sararin samaniya, watanni 3 ma za mu yi shi ne a bahar maliya a bisa ruwa, inda ragowar watanni 3 za mu taka ne da ƙafafunmu, domin ba ma da ikon hawa doki, dole sai dai mu taka da sawayenmu. Sannan ka sani a kowace tafiyar wata 3 sai mun yi arangama da miyagun halittu, jinsin aljannu da miyagun dabbobi masu matuƙar haɗari. Jin haka, Yarima Furna ya ce, to mu daga shirya lokacin tafiyarmu. Aljani Salkuru ya wawushe su ya sama ya luluka sama ya ɓace a cikin gajimare. A can tsakiyar wadin Sanhan kuwa an ɗaure su jaruma su hana a jikin wasu manyan ɗirka da murtukan sarƙa.
sannan aka rika dukansu da bulalan karfe, an farfasa masa jiki ko ta ina zuban jini suke, ba a daina dukansu ba har sai da suka suma, sannan ba su dauki ya Shakira ta yi umarni a gabato da ruwa mai matukar sanyi wanda yana dab da zama kankara, ta sa a kwarara musu tare suka farfado suka yi tozali da shugaba Shakira a gabansu tana murmushin keta, ta kare musu kallo ta fara magana a cikin izza tana cewa dakarun funari kenan masu burin zuwa birnin koko domin kashe sarki shirkan ko, to ni kuma ni ce dakariya kuma hamshakiya wacce sarkin bokayen duniya boka udai ya turo cewa in tare ku a hanya in kashe ku baki daya, gashi kun fada ko mata, yanzu kuma zan kashe ku ta hanyar farauta. Jin haka Fatira ta ce da kyau ki jarraba farauta a kanmu, mu kuma za mu nuna miki mu ba aran farauta ba ne, mu ma mafarauta ne. Da kyau Shakira ta faɗa tana tafa hannayen da ta ce a kwance su, take a kwance su aka jera su babu mai makami daidai da allura. Shakira ta dubi dakaranta su 40,000 suna bisa dawakai rike da miyagun makamai ta ce ku shirya shirin farauta. Ta wani Sahana Fatila Patil Farkashi da kuma Bokanya ta ce a halin yanzu kuna sake, in kun isa ku tsere mana, za mu ba ku tazarar daƙiƙu 10 ku yi gudu iya gudu domin ceton rayuwanku. Tana rufe baki Sadauki Patil ya ce mu je, a tare suka fita a guje. Dakaran Shakira sun yi yunkurin bin su sai ta ce a'a kada ku bi su har sai bayan gushewar daƙiƙu 10. Can ta ɗaga ta ce mu bi su mu farauce su lalle kar ɗayansu ya rayu. Tabdijan a tare dakarun suka saki linzamin dawakan suka yi bayan dakarun funari da zumman share su a doron ƙasa. Abin kar dawakai tuni suka cin musu suka fara harbin su da ke da majajjawa, su kuma suka rinka kaucewa suna ci gaba da tikar gudu. Sadauki Patil ya ce lokacin farauta ya soma, kowannenmu ya kama hanyarsa daban domin ana maƙiyanmu tarkon mutuwa. Yana rufe baki sai kawai Shakira ta kwarara ihu tana mai cewa muka su iya adadin yawansu kada mu bar ɗayansu ya tsira. Take dakaru 40,000 suka tarwatse suka rabu zuwa gida 5, kowane yanki bayan dakare irin niyyar farauta. To wai tsakanin dakarun funari da dakarun Shakira suwaye mafarauta kuma suwaye abin farauta? To jama'a sai ku jira ni a ci gaban littafin Karagan Izza, wanda shine ci gaban littafin Takobin Izza na 13. Kada ku manta kun saurari littafin ne daga bakin ni Shiraihu Usman Inkiya 99% a nan tashar Hausa Nobel TV. A yi mana subscribe sannan ƙarannan alaman ƙararrawa domin a sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Mun bakku lafiya cikin ƙoshin lafiya.